Yadda fannin lafiya ya samu gata a zamanin gwamna Ganduje. Bismillah kaliki ya ilahi makaginku. Saboda muhimmancin lafiya ga rayuwar al'umma da ma sauran dukkan wasu halittu a duniya, masu hikimar zance da azancin magana sun yi wa lafiya take da kirari kala-kala kamar lafiya uwar jiki babu mai fushi da ke, lafiya jarin talaka da dai sauransu. Mai bi a cikin gari. Duba da muhimmancin lafiya ga rayuwar al'umma da ƙoƙarinsa na ganin ya soke dukkan wata amana da jama'a suka ɗora masa. Tun bayan da aka rantsar da shi a matsayin sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a shekarar 2015, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya himmatu da aiki tukuru domin ganin ya inganta wa jama'ar jihar Kano fannin kula da kiwon lafiyarsu. Na babu fashi yana nan tun da. Daga cikin matakai na farko da ya fara ɗauka, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar ginawa tare da sabunta asibitoci daban-daban a ɗaukacin ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Gami kuma da kammala manyan asibitoci guda biyu waɗanda ya gada daga gwamnatocin baya. Ga kuma wasu misalai 15 akan haka. Na ɗaya, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar kammala asibitin Giginyu mai suna Muhammadu Buhari General Hospital wanda ke karamar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Ya kuma samar masa kayayyakin bukata domin kulawa da lafiyar jama'ar jihar Kano. Na biyu, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar kammala wani katafaren asibitin kula da jarirai da yara ƙanana mai suna Malam Isyaku Rabi'u Pediatric Hospital da ke ƙaramar hukumar Tarauni a kan titin zuwa gidan ajiya da kulawa da namun daji Zoo Road. Kuma mai girma gwamna ya samar masa da kayan aiki irin na zamani domin ganin an kula da lafiyar jarirai da yara ƙanana a jihar Kano. Na uku, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar sabuntawa da ɗaga darajar asibitin garin Ganduje wato Ganduje Hospital da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Na hudu, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar yi wa cibiyoyin kula da lafiya kimanin guda 300 kwaskwarima da garan bawul a dukkan ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Na biyar, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya gina sabuwar ICU a babban asibitin ƙwararru mai suna Murtala Muhammad Specialist Hospital. Na shida, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya sabunta manyan asibitoci na garuruwan Wudil, Kura da Tudun Wada da kuma Nuhu Bamalli General Hospitals. Na bakwai, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samar da wata katafariyar cibiyar kula da larurori na musamman VVF Kwalli Rehabilitation Center a ƙaramar hukumar birni. Na takwas, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar sabunta babban asibiti filin Mushe General Hospital da ke ƙaramar hukumar Gwale da kuma Imamu Wali Hospital wanda shi ma yake a nan ƙaramar hukumar ta Gwale. Gami kuma da samar masa da kayan aiki domin kula da lafiyar al'umma. Na tara, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar gyara ɗakin haihuwa na mata Women Labor Room da ke babban asibitin ƙwararru na jihar Kano mai suna Murtala Muhammad Specialist Hospital. Na goma, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar buɗe wata sabuwar cibiyar kula da lafiya a ƙaramar hukumar Nasarawa. Kaya na amala jaki ya ɗauka. Na 11, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar gina wata sabuwar cibiyar kula da masu cutar kansa ta miliyoyin naira a Muhammadu Buhari General Hospital da ke Giginyu ƙaramar hukumar Nasarawa. Dole kaga a sallama. Na 12, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar horar da masu karɓar haihuwa a gargajiyance Traditional Birth Attendants kimanin mutane 1,936 da kuma masu ba da horo ga jami'ai 'yan sa kai na al'umma kimanin mutane 4,000 a dukkan ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. A Kano yau ɗalibai su suke shanawa.
Na 13, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar samar da sabbin kayayyakin kula da lafiya a ƙananan hukumomin Bichi da Rano da Ɗanbatta da kuma ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Na 14, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasarar ɗaukar ɗawainiyar jinyar kusan mutane 100 da suka yi fama da larurar dattin zuciya. Sai kuma na 15, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki nauyin gyaran ido kyauta ga ɗumbin masu larurar ido, yayin da aka gyara idon mutane 44,000, aka kuma ba wa kimanin mutane 51,200 magunguna, sai kuma kimanin mutane 10,000 aka raba musu gilashin ƙara ƙarfin gani na ido. Duk waɗannan kaɗan ne daga cikin irin ɗimbin nasarorin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cimma a fannin kula da lafiyar jama'ar jihar Kano a farko-farkon zangon mulkinsa na farko. Haka zalika, duba da waɗannan nasarori babu shakka gwamna Ganduje ya yi rawar gani matuƙa, domin babu wani abu da ya bari a baya wanda zai taimaka wajen samar da damar kula da marasa lafiya a wannan jiha. Domin ya gyara asibitocin da ake da su, ya sabunta wasu, ya gina wasu, ya ƙarasa waɗanda ya gada, ya bayar da horo, ya samar da kayan aiki, ya ɗauki jigila da ɗawainiyar jinyar mutanen da ba su da hali. Hakika mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaba ne abin tinƙaho da alfahari ga duk al'ummar da ta same shi. Kanawa muna alfahari da Baba Ganduje, gandun aiki.